The El Hassan Film Production ke gabatar muku da Zone B Unity Youth Forum. Aha mallawan ikon Allah, ka riga sukai kace Allah, sannu mai kwana sallah, in za kai sai ka sa Allah. Maje da bulldozer, ka fi dukkanin wani mai izza. Yanke de makaneza, kai fi sai de reza. Maje gwarzon sanata, gangara kai sa gwarzon sanata. Kai rap a 2003, kai sanata kuma mun gode. 2007 kai ne sanata, gangara kai sa gwarzon sanata. 2011 kai ne sanata, gwarzo mai aiki. 2015 kai ne sanata, nan ma kai aiki. 2019 kai yo zarce, ka zarce wancan kai ne ka rike Senate President. Yanzu 2020